danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyo mu da zarar mun dora. Cikin dawa sarki ne gafara kai zan gaida ajiyar Allah sayyidi Ali. Saki ko cikin dawa sarki ne gafara kai zan gaida ajiyar Allah sayyidi Ali. Saki ko cikin dawa sarki ne gafara kai zan gaida ajiyar Allah sayyidi Ali. Sayyidi Ali, sayyidi Ali, sayyidi Ali. Bismillah na kira Allah wanda shi yaban baki dan na dinga roƙon shi. Sayyidi Ali ya Allah ka karo salati gun Muhammad Rasulullahi banda tamkar shi. Sayyidi Ali sa ahli hada har sahabu masu bin dare rana dan tsaya da kaunar shi. Sayyidi Ali Abubakar da Umar Usmanu hadda sirrikin annabi jarumi fagen yaki. Sayyidi Ali saki ko cikin dawa sarki ne gafara kai zan gaida ajiyar Allah. Sayyidi Ali Allah sa da Shehu Tijjani wanda ya zamo jika ne ga annabin Allah. Sayyidi Ali Allah sa da Shehu Jilani wanda ya zamo jagora a tafiyar Allah. Sayyidi Ali Allah sa da Shehu Barhama shugaban dukan wani gausi sanin shi lalala. Sayyidi Ali Allah sa da Shehu Hamisu Tsibiri yana faɗi duka mu fito mu nuna soyayyar Sayyidi Ali. Saki ko cikin dawa sarki ne gafara kai zan gaida ajiyar Allah. Sayyidi assalamu alaika sirrikin annabi Sayyidi Ali Aminu ne yake ta gaishe ka. Sayyidi Ali na yo shekara guda ɗaya shekara biyar guri na tsara begen ka. Sayyidi Ali yau dai gashi na yi lodin wasu baituka ga baki na so nake in yi maka. Sayyidi Ali dan darajar Hassan da Husaini in na tsara baitocin so nake kace sun maka. Sayyidi Ali saki ko cikin dawa sarki ne gafara kai zan gaida ajiyar Allah. Sayyidi Ali ya haidar ina bincike a cikin maza na gano ba jarumin da ya kai ka. Sayyidi Ali ai kai ne in kayo fushi shi ma Rabbu zai fushi ka turun annabi labbai ka. Sayyidi Ali kai ne wanda bai gudu sannan ga kasa gudu kwaran kwatsa ne ga masu yin shirka. Sayyidi Ali in ka fidda wuka da bacin rai kafirai suke shela suna faɗin mu tsere ga. Sayyidi Ali saki ko cikin dawa sarki ne gafara kai zan gaida ajiyar Allah. Sayyidi Ali shi Sayyidi Ali baya tsoro idan ana yaƙi jama'ar gamin shaida. Sayyidi Ali ai kowa ya sani guguwa ba ta raga makarmami ba a maganar leda. Sayyidi Ali duk wani kafirin da ke faɗi Sayyidi Ali in ya fito wuyan shi zai fita. Sayyidi Ali ka zama garkuwa ga mai sallah ta kamata addini yan uwa ku ce mini sai Sayyidi Ali saki ko cikin dawa sarki ne gafara kai zan gaida ajiyar Allah. Sayyidi Ali zahirinka annabi baɗininka annabi wane dan adam ya gano ka. Sayyidi Ali tafiya ta ka har da dawowa Sayyidi Ali annabi ne kawai a bakinka. Sayyidi Ali zulfaƙar Allah ya aiko maka Sayyidi ya ce rike kawai a hannunka. Sayyidi Ali je ka yi maganin marar kunya wanda ba su san annabi duka kada tsakanin su imamuna Ali. Saki ko cikin dawa sarki ne gafara kai zan gaida ajiyar Allah. Sayyidi Ali
mu jayayya sayyidi ali mu dai sai imam ali an gwanna na Fatima duk makiyin kaza ya sha kunya sayyidi ali mu duka mun rike mijin Fatima duya da dadi wahala muna a bayan ka imamuna ali zaki ko cikin dawa sarki ne gafara kai zan kai da ajiyar Allah sayyidi ali ai duk makiyin imam ali malan je ka bincika uwar shi shege ta haife shi sayyidi ali shi dan yayi hudu ba Fir'auna sai ya zo ya ce mai jego a bani renan shi sayyidi ali makarantar gidan Abu Jahil yayi ya gama ni fa Aminu ba na kaunar shi sayyidi ali ya Allah ka ƙara tsine ma wanda ba ya san mai daraja da ɗaukaka sayyidina Imam Ali zaki ko cikin dawa sarki ne gafara kai zan kai da ajiyar Allah sayyidi ali ya sayyidi ali tun kafin in zamo matacce dan Allah yarda in ganka sayyidi ali wajen ranar da zaka zo ya sayyidi ali fata na ka taho da ƴaƴanka sayyidi ali irin sasan da Usaini sadaukan nan da ba su tsoro lamarin su ba ne shakka sayyidi ali ba dan ni ba ya ali dan annabi idan za ku taho ka zo da fadin mu imamuna ali zaki ko cikin dawa sarki ne gafara kai zan kai da ajiyar Allah sayyidi ali ka wuce radiyallahu sai dai karramallahu ya kofar shiga ta addini sayyidi ali duk matsayin mutum yana sallah ba ya san aljahannama za a kai shi mun gane sayyidi ali matsayina ka ya imam ali wallahi tallahi ba wani dan mutum da zai gane sayyidi ali sai dai annabi da kuma yar shi na Fatima sai kuma rabbu wanda ya kago sayyidi ali zaki ko cikin dawa sarki ne gafara kai zan kai da ajiyar Allah sayyidi ali ya Allah muna ta roƙonka amin dan Fatima yar gidan ma'aikinka amin dan niyyar yar gidan ma'aikinka amin dan arwallar diyar ma'aikinka amin dan kabarar yar gidan ma'aikinka amin dan karatun fatihar yar ma'aikinka amin dan rukun yar gidan ma'aikinka amin dan sujudar yar gidan ma'aikinka amin dan zaman tahiyar diyar ma'aikinka amin domin salama da yar ma'aikinka amin dan bukatun yar gidan ma'aikinka rabbu Allah mun yi tawassali ka tashe mu a tausayin ali zaki ko cikin dawa sarki ne gafara kai zan kai da ajiyar Allah sayyidi ali zaki ko cikin dawa sarki ne gafara kai zan kai da ajiyar Allah sayyidi ali zaki ko cikin dawa sarki ne gafara kai zan kai da ajiyar Allah sayyidi ali zaki ko cikin dawa sarki ne